Barkanmu jama'a, barkanmu da haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyo. Idan wannan ne farkon ziyartar ku wannan tasha tamu mai suna Abdul TV, muna roƙon ku da ku danna alamar subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ta haka ne a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri kai tsaye YouTube za su sanar da ku zuwa cikin bidiyon. A wannan bidiyon zan yi muku bayani dangane da fitaccen jarumin Kannywood wato Adam A. Zango, wadda ya yi shekaru da dama a masana'antar shirin ta Kannywood, sannan kuma ba iya bidiyo yake yi na masana'antar ba har da yanayin waƙoƙi, wadda akwai daga cikin waƙoƙin nashi wadda yi wadda ba a manta da su ba. Akwai mamaye, sannan kuma akwai tsumagiya da dai sauran waɗansu waƙoƙi wanda ya yi su a tun daga lokacin da ya fara waƙa, wadda za ku ga ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood wadda suka daɗe a masana'antar shirin, wadda kuɗin dai za a lissafa tsofaffin jarumai 10 za a saka da Adam A. Zango a ciki inda a masana'antar shirin ta Kannywood ce, wadda kuma har yanzu tauraron shi na haskawa, wanda duk wani manyan sirri da suke fitowa a yanzu za ku ga ana sa jarumin duba da ƙwarewar shi a ɓangaren harkar, sannan kuma da daɗewar da ya a cikin masana'antar Kannywood ɗin. Duk wanda ya daɗe a masana'antar yana kallon bidiyo a masana'antar shirin fina-finai ta Kannywood ya san da irin salo da kuma ɓangarori da jarumin yake ɗauka. Bayan bidiyo album idan ya fito a irin kamar scene na boss haka yana hawa gurin yadda ya kamata. Idan ya shigo a ɓangaren mai kuɗi yana yi, idan ya fito a ɓangaren talaka da yana yi. Akwai ɓangarori da dama wanda wasu ɓangarorin ma musamman ake ba wa Adam A. Zango domin yakan dace a ɓangaren. Wadda ɓangaren da kuka ya ɗauka a cikin kowane shiri za ku ga ɓangaren yana dacewa da shi, saboda zai jarumi ne sannan kuma ƙwararre ne, saboda duba da kuma daɗewar ma da ya a harkar. Bayan nan yana yin producer, sannan yana yin director, yana yin abubuwa da dama, wadda akwai filin ɗan kuka shi ne director ɗin shi, sannan kuma akwai wani fitattun bidiyon sa mai suna Gwaska wadda suka yi wajen su mai kallon fina-finan masana'antar Kannywood ya kalli wannan bidiyo, wadda a yanzu za su maida shi series, su maida shi wanda shi ma Gwaskan ne amma kuma series ne za a dinga yi madadin wancan da aka yi aka kawo shi. Za su kawo shi da sabon salo a wannan lokacin kenan, saboda dai duniyar series aka koma, wadda za ku ga kowanne ɓangaren fina-finai yanzu sun koma suna yin series ɗin, wadda shi ne za su sake yi wannan Gwaska ɗin, za su dinga yin shi ɗaya bayan ɗaya. Yawanci ƙorafin da mutane suke yi a ɓangaren bidiyoyinsa shine musamman ma irin series nan in ya ɗauko yana daina shi, kamar irin su asin da aka yi da farin wata shakallo da dai sauransu. Za ku ga wasu fina-finai in ya fara yana dainawa ba irin kamar sauran waɗansu masu yin harkar ba.